babban minista a can nake sabarba da aiki kowane lokaci. To an yi kenan kowa sai kokari ya samu domin sabarba da nashi aikin. To an yi kenan. Kai Malam Buba, wai na ake sabarba maka wannan waka haka? Ai ban da wani aiki. Kidan ku da masu bin kwakwa zance da kwanta maganin gauga idan mun faɗi jama'a ku lalle ga mun fi ƙarfin tubalin toka ba da gata ne ga kowaye ko ƙaramin da ke goye inda ɗan ƙasa yake babu waiwaye ko ya mace ko da yana raye ka taimake mu da galke mun jaye matsalar ministocin ka bebaye waɗansu ma a cikin su kurmaye waɗansu yan wasali da lanjaye su fari su hada da jajaye halinsu ya yi kama da yan yaye rarrabai yan yara nanaye batun yakan yi kama da jirwaye da sai ya shafi kowaye dan baba ka mata ayyuka tumbai makarraban ka kamai da su baibai sun mai da haku a dama dan gobai ayyuka sun kasa nunawa waɗansu ma na ƙara boyewa kai za ka ɗora su saukewa idan ka faɗi kuma ba su yadawa idan kai da she sun si ta tsigewa idan na kasa ganewa cikin ministoci da yan zamba waɗansu ban su fahimci aikin ba waɗansu ma da ƙasar suke gaba da SA ban mu gane ba da dijin waɗansu ciki ka dirduba su ba ƙasar suka sa a ruhi ba kamar ba ƙasar suka yi mu aiki ba domin ku su ba su nuna kishi ba kai kokarin ka a taimaka ba su kokarin su tattara ba tururuwa a sunan su yan zamba sun bar magauta na ta zagin muwa kuma na da hujjoji a mulkin muwa sun kasa dakila yan adawan mu sun ba su dama su yi ta sukar mu idan ba shi ka zama ayyukan gaske an rasa masu nuna sanni da kokari baba mana mai ta dorewa sanni da kokari baba har ba mai kuturci ba gaskiyar rasa masu nuna na gama bincike ayyukan ka da kai na kirki ne sanni da kokari baba kwallon kura kwalliyar kaza ba ta zafuwa zane har ba mai kuturci ba ko makiyin ka ya yarda kai dan mai amana ne sanni da kokari baba masu fele ke a zagin ka bai wuce masu kwashewa sanni da kokari baba har ba mai kuturci ba ka bincika bun hana kai adawa ba Buhari ba ne fitirci ba sai dai kai adawa da gangan ba da hujja ba sanni da kokari ba kariya ta yi fure da dawa ta dorewa sanni da kokari ba sai Buhari ba ne fitirci ba gaskiyar rasa masu nuna hanyar lekan zuwa ibadar ita kanta hujja ce sanni da kokari ba hanyar in nuku zuwa fata dukkan su laina Buhari ba ne fitirci ba
mana na ta ɓoyewa. sannu da kokari baba. Buhari ba mu yi butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Manyan tituna kayi baba daban-daban ga su. Sannu da kokari baba. Daga Legas zuwa a Shagamu ba za su goge ba. Buhari ba ni fitirci ba. Shagamu zuwa Ibadan ba a rasa masu datawa. Sannu da kokari baba. Sai ku gani ku tabbatar kuma da ku yi ta kushewa. Sannu da kokari Sai baba. Buhari ba mu yi butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Bintuwa har zuwa Kyabba hanyar ruwa ya gyara ta. Sannu da kokari Kuma ga baba. Ababa zuwa Oshodi ba zan gina kwalli wannan ba. Buhari ba ni fitirci Ga ba. Oshodi zuwa Uwera Oshodi ba za a raina ba. Sannu da kokari baba. Kun bai sai ya tabbatar da shi muka kare shaidawa. Sannu da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Maiduguri zuwa Kano ba ta yi kamar fulashin ba. Sannu da kokari Ya sa ido baba. a yi ayyukan gaske ba na wurin ba. Buhari ba ni fitirci ba. Abuja Kaduna har Kano ba sai na yi bayani ba. Sannu da kokari baba. Sai dai uzuri kun waɗanda ka kasa ganewa. Sannu da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu Shi nunawa. wani aikinsa aiki ake ba aika ba. Sannu da kokari Ba baba. zai bayar da aiki ya zan ba mai aminci ba. Buhari ba ni fitirci ba. Idan alguzu kake kai da baba ba za ku shirya ba. Sannu da kokari Ba baba. zai yi na'am ba dai in aka yi haka ba a karawa. Sannu da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Inda ku har Fatakwal akwai hanya ku hau dodar. Sannu da kokari Da ma baba. hanyar Abuja zuwa Kyaga ta nan dodar. Buhari ba ni fitirci Daga ba. lafiya har makurdi akwai hanyar da ya yi dandar. Sannu da kokari Na baba. kuɗe ta kuje duba ba hujja ta boye ba. Sannu da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Hanyoyin jiragen kasan mu akwai bayanin su. Sannu da kokari baba. Akwai ku ta 'yan jihar Ogun dukkan su sun gamsu. Buhari ba ni fitirci ba. Ogun har zuwa Ibadan har Oyo yankin su. Sannu da kokari baba. Jirgin kasa na ta yawo suna da ƙara godewa. Sannu da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. An fara hanyar Kaduna ta bulla Legas can. Sannu da kokari baba. Amma hanya ta jirgin kasan muku binciko zancen. Buhari ba ni fitirci Ga ba. tashar baza koli na jirgin kasa ya san zancen. Sannu da kokari baba. Anita a can kasar Ogun ku ba zama ku yi ta dubawa. Sannu da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Shirin da Buhari ya yi kasuwanci za ya bunkasa. Sannu da kokari baba. Ma'ana 'yan kasuwar kasashen waje sun ka a amsa. Buhari ba ni fitirci Ga ba. babban kamfani na shinkafa a kyan ba wasa. Sannu da kokari baba. Buhari ya zo da karin kyau na ta godewa. Sannu da kokari baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu Ai nunawa. babban kamfani na samar da abinci kowanne. Sannu da kokari Abincin na baba. dabbobi da tsuntsaye don a farauci yunwa ne. Buhari ba ni fitirci Domin ba. idan har sun ci sun koshi su a gurin mu nama ne. Sannu da kokari baba. Mai yin adawa ko ba shi da wanga waye ba. Sannu da kokari Sai baba. Buhari ba mai butulci ba. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Babban kamfani ma a neja ku je ku duba shi. Sannu da kokari baba. Buhari ya kaddamar da suka ya wadacin mulki. Buhari ba ni fitirci ba. Wasu kan a kasar shi za a yi domin kar su bata shi. Sannu da kokari baba. Ni 'yan hasada da kai bai wuce masu kwashewa. Sannu da kokari baba. Yawa. Kan gaskiyar rasa masu nunawa. Ana faɗi ayyukan ilimi a takaice dai. Kuka bincika za ku gansu a jere dai. Ina da fasarar zana ba ku tukunna dai. Kuma na taɓa bangaren lafiya a takaice dai. In kuka bincika za
da kafe musu hanzari sun yi niyyar su sare mu ba su da gatari kada da kokari ba mu bangari da kula ƙauyuka na cikin gari ni zan iya bayanan da duk wani makiri sai ya tarkusa dole ya maka godiya na